A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah. Muna tallata ƴan uwa wanda za su sayar mana da wannan fim din domin su ma su samu abin da za su sa a baka, kuma mu tabbatar musu da cewa wannan fim mun yi da mutan gari ne amma ba mu za mu siyar ba. Muna kira ga ƴan downloading na Kano State da ƴan downloading na Najeriya gaba ɗaya. Don Allah don Annabi mu rayu mu sai da halak mu ci halak domin mu tsira daga fitan kada mu je mu ɗauki abin da yake haramun. Muna tallata muku wannan fim ɗin namu kamar yadda kuka gan shi Fatima Bintu, sannan kuma za mu ba da shi kamar yadda kuka sani a nan bata inda kowa ake zuwa, sannan idan ma baka zo bata ba muna da wakilai wanda in ka tuntuɓa za mu iya tura ma shi a duk duniyar da kake a Najeriya. Wannan fim ɗin Fatima Bintu fim ne wanda aka masa inganci, fim ne wanda dokar ƙasa ta san da shi, Kano State Sanso ta san da shi, National ta san da shi. Muna kira a zo a kasuwanci da mu, amma saɓanin wani ya ɗauki kayan mu ya je yana sayarwa ba da izinin mu ba, to fa an ce kuliya manta sabo. Ko ni ne na faɗa, ko ni ne na ɗauki kayan wani fim ɗin wani na je ne harkar downloading da shi ba da saninsa ba, Allah ba zai bani ba, kuma na san Allah ba zai bani ba. Sannan kuma muna da walikiri tun kan ka je lahira akwai na duniya za ka tadda mu, kuma wallahi tallahi ko haka kai ka shiga rabi in dai kana sai da abu mu ba da halaliyar mu ba, wallahi alƙudrata za mu cimma. Kar ka ce mu sanar da kai ba, muna son ka so mu gudu tare mu tsira tare. Alhamdulillahi lazi, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, Allah ya sami nasara. Fatima Bintu namu ne naku ne. Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu. Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu. Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu. Ah, oh, Fatima, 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 Fatima Bintu, ayaya ne. Sai ki hakuri kin faɗa tarko ne, komai zafi wataran labari ne, dukkan tsanani duba sauƙi na nan, Allah shi ne mai share kukan ba wannan. Sai ki addu'a Fatima, ka wata rana zai zama tarihi. Fatima Bintu, Fatima Bintu. Ba ta mutum. Ga abokan turai nan na duko da ita. Yawwa. Na
tabbas an yi mata allura ne ta fita daga hayyacinta. Shin ko akwai abin da zaki iya wanda zai sa ta dawo daidai? Okay, insha Allah. Bismillah. Ba wani sanda ki mata allura a ce. Ina ga sai an riƙe ta. Haƙuri matakin nasara ne, in ka yi su za ka ci riba ne, ko da kana shan wahala ne, Allahu zai kawo mafita. Ba sai kuma nuna allura a jijiya baya buƙatar murmula ba, idan an yi a jiki ne ake murmula saboda kar tsoka ya kumbura. Ta larabai ita wannan ko ta mutu ma wa yake da asara. Nan da minti nawa za ta iya dawo daidai? A insha Allah ba da daɗewa ba. Nan da minti 30 haka zuwa 40 insha Allah za ta dawo. Okay. To zan wuce. Saboda ni ina da aiki a asibiti, amma zuwa wani lokacin da ta dawo hayyacinta ba, dole sai an kai ta asibiti. Okay. Ku je da ita, ka sallame ta kuɗin aikinta, sannan ku shigo da talle. An gama da shi. Ke kuma ina ne ina jiran ki tashi domin ki tsinci abin da kike yarda. Ma kira banza. Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu, Fatima Bintu. No malam, ka ku ga hukuma. Ka ku ga hukuma. Kawai dai ku ci gaba da saka ido. Kuma da bayan minti 30 ka tabbatar ka kira ni, ka sanar da ni halin da ake ciki. Ka gane? Yawwa. Shikenan. Kai kuma ake ciki? Har yanzu ba wani labari. Ko wanne banza magana da yake gaya min kenan. Wannan wani irin abu ne dan Allah. Ni ma abu ɗaya ake faɗa mu. Hadiza. Na? Idris ban ji komai game da masoyina ba. Ki ma baki da labari game da masoyiyata? Matsalar Fatima matsalar ka ce ba ni ta shafa ba. To ni ma indai haka ne ki daina kawo da maganar Naziru. Kar ka sake ɗaga min murya saboda kai da sirrukanka duk a tafin hannuna suke. Dan kwara ma ka tsaya ka saurare ni, idan ba haka ba zan fasa kwai. Allah ke mana dariya kai. Me zai sa wanda yake fuskantar barazana dariya? Hadiza kenan. Ina miki dariya ne saboda kina kokarin cakawa kanki wuka da kanki da hannayen.
duk wani sirka da ke cewa kin sani nawa to kima ina so ki sani gaba ɗaya sirkan kima a tafin hannuna suke domin ba abin da ban sani ba kuma ina so ki sani ba kin ce fasa kwai ba to ni ba kwai zan fasa ba bakin faranti zan taka abin da ke cikin faranti ya tarwatse kowa ma ya san inda ya dosa. Shin ka san wani abu game da Nazir? Ke wace da zaki min irin wannan tambayar? Bari yi magana da mai gidan naka. Shin me yake faruwa a halin yanzu? To, har yanzu dai gaskiya babu wani labari na Fatima ko Nazir da muka samu. An ga Fatima Bintu da Naziru a Kara Estate. Waye su? Gaskiya mai gida ni ba zan ku so ai. Me yasa kuna aiki? Ba za ku rika kula da waɗanda suke bibiyar ku ba. Yanda jikin kai yake da girma, haka ya kamata a ce kwakwalwarka ta kasance. Saude. Wa kike zargi? Gaskiya duk wanda ya mana wannan aikin yana da alaka da kai. Ni kuma? Ƙwarai kuwa. Wane ne wanda nake tare da shi ko kuma yake rigima da ni wanda har zai rinka bibiyar aiki na shiga bata? Ni kuma ana tunanin mai gida. Ina ganin waɗanda suke wannan abin suna da alaka da ita yarinya ko kuma da mijinta. Na fi da tunaninka babba. Ina da tarin ayyuka a ofis. Don haka ni yanzu zan koma, amma duk yadda za a yi ku tabbatar kun bincika kun nemo inda take. Sannan duk wanda ya shigo mana aiki ku gano wane ne shi. Ku sake tura mu akan gogo. Ina so ka za ku gasa. Insha Allah. Mun gode. Akawun nan ba ki tura mai mu ji daɗin aiki kin ji ni akawun ɗina ya lo. Sai ki zo mu zauna mu ji ta ina za mu fara kuma. Dan yanzu ba karamin aiki bane, aiki ne ja. Kin ga suna da bindiga. Mu kuma ba da bindiga. Bindiga abin tsoro ne. Mauza foli da liba bak jama'a su za mu dauka. Ledar su tana da kyau ga nagarta kowa na yaban su. Mauza foli bak da liba foli bak su za mu dauka. Ledar su tana da kyau ga nagarta kowa na yaban su. Ashe mauza foli bak da liba foli bak ita za na dauka. Ledar su tana da kyau ga nagarta kowa na yaban su. Kwando baya rike ruwa maganar haka ne ku bita. Leda in ba ta fauza ba koli ba kar ku siye ta. Siyan da gari mai da kuɗi gida ne ku fahimta. Ledar fauza da liba a dukkan ƙasa mun cire tuta. Ashe foli bak da liba foli bak su za mu ɗauka. Ledar su tana da kyau ga nagarta kowa na yaban su. Ashe mai kanti wacce leda kake kulle kayan ka na shago. Ledar fauza da liba nake sawa don ba kamar su. To kai ma mai kalanzir wai wace leda ce gwanarka. Ni ma fauza da liba nake sawa da wuya ta bule. Me manja wace leda kake sawa in an siye shi. Ledar fauza da liba nake sawa don ba kamar su. Alkai ma mai dabino wai wace leda ce gwanarka. Ni ma fauza da liba nake sawa da wuya ta bule. Mai shayi in ana so wai wace leda ce gwanarka. Ledar fauza da liba nake sawa don ba kamar su. Lallai fauza da liba a ledoji yau ba kamar su. Foli bak da liba foli bak ita za na ɗauka. Ledar su tana da kyau ga nagarta kowa na yaban su. Fatima
Fatima bintu wayaya ne sai ki hakuri kin fada tarko ne komai zafi wataran labari ne dukkan tsanani duba sauƙi na nan Allah shi ne mai share kukan ba wannan sai ki addu'a Fatima ka wata rana zai zama tarihi Fatima bintu Mabaruka, ke kuma Fatima, na kawo ki ne da manufa guda. Na ɗan tsawon shekaru ina shan hawaye da hannayena, amma har yanzu in kasa tsaya. Sai daga baya, na yi tunanin ba wanda zai share min hawayena idan ba ke ba. Fatima, ina so ki bar gidan mijinki. Ki bar min shi na aure shi. Kina da hankali kuwa? Komai muƙaddari ne daga Allah. Imani da kaddara shine jigo. Fatima bintu wata ran sai labari. Kai haƙuri na zira mijin Fatima sanyawa zuciya lallama mai haƙuri in yayo dangana komai za ya zama tarihi nazari duniya labari yana da farkonsa. Me kake bukata? Ba san iya zama a nan ba tare da na san halin da take ciki ba. Wakila? Matata na zo nema sunanta Fatima Bintu. Fatima Bintu, to ai yanzu yanayin da kake ciki kana buƙatar hutawa ne. Idan ka samu sauƙi sai ka je ka ganta. Ba ni da wani sauran hutu in dai ba na tare da ita. Ko da gangar jikina tana kan gadon nan, zuciyata ba ta tare da nan. Don Allah ko bane in tafi. Assalamu alaikum. Ya farfado? Wallahi kaga ya farka. Na zo na same shi yana kokarin tashi. Wai tafiya zai. Sanin dan saurayi. Wato tsotsayi ne ma sa ka bige ka ban ka san da ka shigo ba. Yanzu me kake da bukata? Ba komai. Dan Allah ne dai ku bada in tafi neman ta. To kaga abin da nake so da kai. Ka yi haƙuri bara in je in samu likita sai in sanar da shi. Sai zo ya sallame mu gabaki da kaji? To. Ban ji zafin marin ki ba, kamar yadda na ji zafin kanki. Amma ki sani, wallahi in dai ina numfashi ba za ki taɓa mallakar Nazir ba, dan na ga shi ne burin ki tun farkon maganar. Okay, amma idan na dakatar da numfashin na ba. Sai dai hakan. To a yau ne zan kashe ki. A yau zan dakatar da numfashin naki sannan na koma wajen mai garin mijin naki. Na duba na ga wani hukunci ya dace na mai. Domin wallahi sai na sa zubar da hawaye fiye da wanda ya sa na zubar. Sai na sa ji raɗaɗi a zuciyarsa fiye da wanda ya sa na ji a kansa. Me muka yi miki ne? Me kike nema a wajenmu? Nazir ɗin ya yaudare ki ko kuma ke ce kike yaudarar kanki? Idan kin je lafiya ki tambayi Nazir ɗin domin shi ne ya dace ya baki wannan amsar taki. Jazi, ka kashe da wannan mata ba na so ta ƙara numfashi daidai da minti ɗaya. An gama kyau. Fatima Bintu wasu mutane sun ɗauke ta a mota. A cikinsu akwai wani lukutun mutum. Babba! Me kuma haɗa babba da Fatima Bintu? Ka san shi ne? Farin sani ma. Ayin dai babba ne ma ina ga ta kwana gidan sauki. Shi kuma Nazir fa? Ya mutu.
wa inna ilaihi raji'un. Wasa nake miki, ba ni da tabbacin ya mutu ko yana rayu. Amma dai mota ta kaɗe shi a unguwar Zabuwa kan titin zuwa Maraya. Wannan shine labarin da na samu akan Nazir da Fatima Bintu. Su ya karaya ya same mu. A'a, amma ba tafiyan mu ɗaya ba. Tafiyan mu daban taki daban. Dan Allah ku dakata mu tafi tare mana. Za mu yi wa juna amfani. Ba na buƙatar Nazir a raye, ke kina buƙatar sa. Ba kya buƙatar Fatima Bintu a raye, ni kuma ina buƙatar ta. Dan haka kin ga ni yake maƙiyan juna ne, ba abin da za mu haɗa tare. Idan na ƙwace Nazir a hannun Fatima, nasara ce a wajenka. Haka zalika idan ka ƙwace Fatima a hannun Nazir, nasara ce a gare ni. Wannan bai isa mu zama abokan juna ba? Ni fa ina ganin ba zai yiwu ba. Zan yi ƙoƙarin na ga na raba Fatima da Nazir. Zan yi ƙoƙari na ga na cusa tsanarta a zuciyarsa. Shi ne aikin da zan yi nan gaba. Kamar yaya kenan? Shari zan ƙulla mata, wanda ba zai so ko sunanta a kira a gabansa ba. Babu wani damuwa zan sa nurse ta je ta yi checking din jikinsa, in babu wani internal injury za ku iya tafiya ku ba. To shi ke mun gode, Allah ya biya ka. Je ka garin zuwa. To shi ke. Fatima Bintu. Hello, salamu alaikum. Surayya kina ina ne? Na'am baba, gani nan zuwa. To shikenan, da Allah ki sauri ki kula fa. Kin ga biki dade da kubuta daga hannun ɓata garin nan ba. Ke nake jira in kin zo sai mu tafi. Okay to baba, gani nan zuwa, sai na zo. Fatima Bintu. Fatima Bintu. Da aka sa sai kar ka ɗauki mummunan hukunci a hannunka. Me yasa? Hajiya, a unguwar da jami'an tsaro sun fito ba. Idan aka ce an yi amfani da wannan bindigan, ƙaranta zai iya fallasa mu. Idan kuma asirin ya toni ya kenan ya za a yi. Shi kenan, Jezi, ina so ka ɗauko wuƙa ka yanka mu wuyanka. Ai shi ba su da ƙara ba. An gama Hajjaju. Ba ka ta Jezi. Haba Hajjaju. Idan me za ki samu? Lalaiki, ba san ko ke wace ce ba. Ake titin kika daɗe da tarwatsa min rayuwa. Tuntuni, kika daɗe da tarwatsa min rayuwata. Ko in ce kika ƙwace min rayuwata. Kawai dai ina raye ne. Amma tuntuni kin daɗe da karɓe rayuwa. Shi yasa ni ma yanzu zan kashe ki. Da kuka ba na so ta sake kwana a duniya. Sori Hajjaju, Nazir yana garin nan. Yana neman Fatima Bintu ruwa a jallo. Idan kina son Nazir ya shigo hannunki, dole sai kin ci gaba da riƙe Fatima Bintu. Tukunna za ki samu nasarar Nazir ya shigo hannunki yadda kike so. Shikenan. Jezi. Ina son ku je ku kama ta ku mata dukan tsiya ku jijje mata ciwo. Ina so shi kansa idan ya zo Nazir din ba lalle ya gane wace ce ba. An gama. Wannan shi yafi daidai, shi yafi komai sauki. A yi hakan.
lilo hai akwai masu kuɗi a duniyar da alƙura wata maka wani gida ka wahi kai alƙura na gidan maman yabo bari ya na kai an ta sauri kake ina zuwa haka wallahi zai je kamfanin MTN ne zai yi swapi layi sai wallahi haba kai nan da swapin sai ka dauki kafa ka an ta zuwa kamfanin MTN bari sele waya namu Boroniya ya sata to bai sa ko ina ba an tambaya ina ne kamfanin MTN kisa Musa Buwani a nan gari shine za mu je duwalla a yi mana a ina ne za mu yi ba can ba to ai kenan kayan ka sun dinki a gindinka ba Allah ba ka jin labarin ya hajjo family communication enterprises ya hajjo family communication enterprises a ina ne yake yana kusan ne ya hajjo family communication enterprises suna nan a tudun Murtala unguwar Gabas daidai kwanan Antifa wanda na kallon Gabas a yi sallah unguwa ne bai na ke sallah unguwa ne haka unguwar Gabas tudun Murtala unguwar Gabas Allah sarki kana zuwa nan daidai kwanan Antifa wurin makarantar Albashir anan zaka same su tudun Murtala unguwar Gabas to Allah ki raka mun mana zai baki da review da Allah ki sa kati amma me ta mena yana swapping su ne swapping layi da register layi komai suna yi amma man ya buya siya misi waya za a je a siya misi layi a misi register don la kira ka mu zai baki da review to ai kenan ma matsala mata dama ina so zan fita gurin kaje ka gama abin da zaka yi kai ne an ta yayin da zan yi Allah saboda kaka bata kisa za raka ka hakuri mun gode my friend my aboki I love you aboki I miss you ai na ke gaya ma komai da ka sani na waya suna yi ita bata ya ja yana yin swapping hai yana swapping ana an tayama kuma kana yin swapping a lokacin zaka ya fara aiki Allah in baya swapping wallo ne ra kerbe da zai baki ba Allah ni na gaya ma mu je mu an taya kawai nan ne kofar bari mu ne ma hai nan ne hai nan ne assalamu alaikum ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family mai BBC ya ja family kamfanin da babu kamar shi Oga sun multimedia Oga kasuwar duk duniya Oga kai zagaye duniya Nigeria, California mai taimakon mutane ba ka raina mutane KYC sun sanka Dental ma sun sanka Kwambaye ma sun sanka Sari ma sun sanka Monticalco ma sun sanka Usil ma sun sanka Chairman na gaishe ka Samini manaja na gaishe ka Ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family mai bi ai nake gaya ma ko ina gaya ma inda ka zo ya hajja family communication enterprises an gama komai yayi kyau am sakan ɗaya za su an taya ma layinka kai har ma an kira ka ka sai mamman yabo ya kira Laila, Momo Yabo, zai kira ka daga baya zai kira ka. Wala ya ji. Alƙur'an aiki ya kyau. Ina 200 na. Ya baki da mantuwa. Ai, ta zan manta dan iska ne ni ban 200 na. Ai, a hula ma kake aje kuɗin? A sai mu da sauran mana. Ba sai ji mu je mu samu. Ka ban 1000 mana. Ah, mo kan siya ni. Ya kin san sace baki 1000 amma wallahi ba zai baki 1000. Mu je alƙur'an mu je mu nemo canji. Saboda ban yarda da kai ba. ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family kamfanin da babu kamar shi ya ja family company and enterprise ya ja family mai BGC ya ja family kamfanin da babu kamar shi oga mai arzikin da babu kamar shi dan kasuwar da babu irin shi aiki ne